ka gaya mu dan fim ɗaya tak mai addini, in dai dan fim ne kira mun shi ka mu masa interview mai addinin tukunna. Fitaccen malamin addini wanda ya taba cewa gara kashi da maulidi, wato Sheikh Idris Abdulaziz Bauchi, ya kuma kawo wata magana wadda ita ma ta yamutsa hazo, inda ya faɗa ya kuma tabbatar cewa gaba ɗaya 'yan fim jahilai ne, babu mai ilimi ko ɗaya a cikinsu. Hakika wannan magana ta malam ta janyo cece-kuce, sannan kuma maganar ta yi matukar fusata jaruman Kannywood mazansu da matansu, inda wasu ma har sun kalubalanci malamin akan abin da ya faɗa. To sai dai zamu iya cewa ba wannan ne karo na farko da malamai suke magana akan 'yan fim ba, domin ko yawancin malaman suna kallon 'yan fim ne a matsayin wasu wakilan shaidan masu gurbatawa da kuma lalata tarbiyyar al'umma. Sai dai kuma kamar yadda kowa ya sani, su 'yan fim din ba su taɓa yarda da wannan siffa da malaman suke kallon su da ita ba. Hasali masu cewa suke masu gyaran tarbiyyar al'umma ne, ba masu batawa ba. To har yanzu dai a haka ake tafiya akan wannan al'amari, su malamai ba su daina kallon 'yan fim a matsayin masu lalata tarbiyya ba, inda 'yan fim ɗin har yanzu su ma suna nan akan bakarsu, wato ba su amince da kallon da malaman suke musu ba. To yanzu ma dai fitaccen malamin addini wanda ya taɓa haddasa wani cece-kuce a baya, wanda ya ce kashi ya fi maulidi daraja da matsayi, wato Sheikh Idris, malamin ya kuma yin wata daren mikiya akan 'yan Kannywood, inda ya ce gabaki ɗayansu rankata kaf jahilai ne, babu mai ilimi ko guda ɗaya a cikinsu. Bari kuma ku ji wannan bayanin daga bakin malamin. Ka gaya mu dan fim ɗaya tak mai addini, in dai dan fim ne kira mun shi ka mu masa interview mai addinin tukunna. Mu masa interview ga mana mai addinin. Ne shi. Akwai addinin da babu bin shari'a cikinsa? Kada da waƙe-waƙe mai hukuncin su tukunna ma a shari'a musulunci. Kada da waƙe-waƙe mai hukuncin su. Rawa din a kansa ne a kansa. Haɗuwan mace da namiji wadda ba matarka ba ɗiyarka ba mai hukuncin sa. Rantsuwa da Allah ƙarya mai hukuncin sa. Bayyana tsaraici mai hukuncin sa. Shine tarbiyya. Allah izgili suke, wallahi izgili ne, kuma za su haɗu da Allah. Ku bata mutane tarbiyya ku ce kuma kuna gyarawa saboda kuna neman kuɗin ku. Wannan neman kuɗi ta hanyar haramu, wallahi suna neman kuɗi ta hanyar haramu, kuma suna yin kuɗin. Allah ne yana kira suna yin kuɗi. Akwai yan filafilai miliyoniyoyi suna nan a India, a ƙasashen China suna nan, suna samun kuɗi. Samun kuɗi, amma kuɗi ne na haramu. Yaran mata nawa ne suka yi tawaye wa babansu, suna can suna Kano, sun shiga fim. Nawa ne? Su yi amfani da yarintanta, in ta tsofa su kore ta zanu ba duniyan ba lahira, kuma ta bata tarbiyya, kuma ta yi rawa-rawai, ta yi iskanci, an ɗauka a bidiyo. In ta zo ta yi aure bayan ta tsofa kuma yanta su gani, a rika ce ga uwar karen tana rawa. Kaga ta bata wa ɗanta suna, ko ba biyan ba kenan. Hatta a India akwai waɗanda sun yi filafilan yanzu sun tsofa nadama suke, sun shekara saboda 40. Ni akwai dan India muka da hira da shi da naje, duk ya gaya abin da ke faruwa, barnar da ke ciki. Yawa fim kawai dama ga lokacin da kake yaro ne suke son ka, lokacin in yayin ka ya wuce shi kenan. Da kuruciyar mutum suke amfani. Da kuruciyar mutum. In mace ne da budurcin, in budurcin ya kare shi kenan. Yawa haka nan iyaye ku ji tsoron Allah, ku kula da tarbiyyar 'ya'yanku kuma.